Don't forget to subscribe. babba da gaggawa wanda ba shi da shi ya zamo gawa, hakanan muke kanka muke tarawa. SP na baka da gaggawa, raina da jiki da salankewa, wanda ya bi ka ya wuce korewa. Manzon Allah muka nunawa, dan shi mun kai za mu ta karawa. Darajarsa a kaunu tana da yawa, ku bari mu faɗa mana ku dakata. Wanda ya ƙi shi a haɗo madakata, in ka bar shi jahannama ka tabbata. Son annabi daɗi gare shi, kai ka san ai ba kamar shi. Darajoji na nan gare shi, hakuri ya tabbata gare shi. Tunda mun san girma gare shi, za mu tabin shi har in ba mu ne. Ya Rasulullahi, ya Habibullahi, sananurullahi, ya Karimullahi, manzo Rasulullahi farin duba. Ya hasken haske, kai ne muka zaba, kai ne burin mu, mai Abu mai Umar, mai Usmanu namu. Annabin mu guda ne, mai Aliyu guda ne, shi kadai ya ga Allah, mai Mi'raji namu. Raha mai waraka, shugaba Mahamudu, ka yarda mu ba mu ganka, ka yarda mu ba mu ganka ba zan fama. Ya Rasulullahi, ya Habibullahi, sananurullahi, ya Karimullahi, manzo Rasulullahi farin duba. Ya harisun alaiku, ma'aluman namu, misbahu guda ne, miftahu guda ne, ya sirajallahi, ya hizbullahi, ya da'i annabi, mudawwa'u annabi, harisun annabi, alaikun annabi, ma'alumun annabi, ya dahiru annabi, mudahiru sannan annabi. Wato wuska kake dangata, wato wuska kake dangata. Ya Rasulullahi, ya Habibullahi, sananurullahi, ya Karimullahi, manzo Rasulullahi farin duba. Kai da ni fa muna kaunar rasulu, shawarar da na baka ka dau rasulu, kar ka dau hanya ta shiga bala'u. Samu naka ka daina kiran su abu. Ya Rasulullahi uban suna na abban Ibrahim dan Amina, mai gidan su Abubakari da Ali. Kayi min kuma ya wuce ma misali, darajarsa muna ci ka duba Ali angon Fatima baban Husaini. Ni SP ina kaunar Husaini, a halil baiti kai na ku mun yi santi, dan ku mun kai kullun za mu ƙara.